Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwa da abokan arziki masoya. Akwai abin da yake faruwa tun da jimawa ina kau da kai. So yau na ce zan yi bidiyo domin na sanarwa masoya na da shi. Wani ne ya je ya bude account Facebook da sunana, ban san namiji ne mace ce, Allahu alam, wallahi ban sani ba. To ni dai ban taba ji wai ya damfari wani ko kuma ya karbi abubuwa a gun mutane, ban taba ji ba, amma dai yana nuna wa mutane cewar ni ce ni da kaina. Ni kuma wallahi je pas de compte Facebook, ban da compte Facebook. Abubuwan da nake da su shine Instagram, WhatsApp sai TikTok. To ban san me zai je ya dawo daga baya, amma dan Allah ko an kare masoyana, wallahi ba ni bace, ni ban da Facebook. Kuma ce qui me touche, il fait croire aux gens que non ni ce, ni kuma ba ni bace, j'ai même pas de compte Facebook moi. To shine dan Allah ku bi a hankali.